kasancewa in suna online TV wanda za mu kawo muku a duk lokaci in suna online TV shine zaɓin mu. Kai ya wala idi kai kuna ina ne zo nan na ce muku yara a ce kai me nake gani haka daga jeren wando tsarara fa kake kinan wanci a to hakan yayi kyau a gaye an leka wajen na take nan gaye a dai burayi wannan hankali kun to amma dai karatun mu dai kowa ya an iyo shigo to ina aka tashi ne wa kuka ce idan tafasat idan tafi fantsama gusul saubawu sai a gonje tubafin gaba daya haka ne to yanzu dai ku bi rayuwar nan hankali ita mace da kake gani mace akwai shaidu barin kai gaye a bi rayuwa hankali kun ji idan kuka bi rayuwar ku hankali komai zai zo muku ta sauki kamar yadda kuka ga mu ma wannan sarautar malintar da baban za muka samu mun shago barmayar rayuwa a ba hankali kun ji a ba hankali rayuwar nan a ba hankali kun ji kai zan ta kai kasta ya sa kai aka yi sauci ba na rabu karbi da ta amma su an tashi da karatu aje a tashi aje ai zo nan je ka gaye ba kan matsala ai wannan ina take a can bayan layi take a to tashi mu je ka kai min magana ne ina son ne magana ne tashi mu je ni kwanta kalmar na tashi mu je ɗan mun da ita babban malami yana magana malamin yana magana malamin ne yake kiran ki yabba malam ke kare ki yabba amarya Allah kin san me wallahi tunda muna karatu a can na ganki sai da ji wani yar a jikina gaba ɗaya jikina wata ko ina gaya miki na yi shadin soyayya na shiga son ki wallahi kika aure ni babu ruwanki kaji ne ba ni fa malami ne duk wannan babban malami duk wannan ba malami kamata ai wallahi ina gaya miki na kunduma soyayya ai saboda kun gidan nake ji wallahi ban san kallon ki ma miki magana ai ina ga miki na fada cikin ƙaunanin soyayyarki tunda lokacin da kika sace min raina a cikin rayuwata kai wallahi matata ta gida ma sakin ta zan yi saboda na samu wacce nake so ba malami kamata ban taba da dan mata aure ba malaman nan na zamanin nan da haka suke yi wallahi zan je in same ta ita ma zan ja mata kuɗi